Ah, barkanku da zuwa wannan sabon podcast da zamu yi shine wannan kashi na biyu. A bidiyo na farko na fara magana akan gaskiyar forex. Wato dalilin da yasa nake yin wannan bidiyo shine ya kamata a ce mutum kafin ya fara trading forex ya san dokokinta, akan me aka gina ta, yaya ake trading ɗinta. Saboda mutane da dama kamar ni da kaina lokacin da na fara ban san me dokokin ba, kawai dai na downloading MetaTrader ko na ji labari ai zaka kuɗi zaka yi menene na je na fara. So kuma na yi shekaru da dama ina samun profit, ina maidawa, ina samu ina maidawa. Ni gashi kamar na zo kusa amma kuma ta ƙi zuwa. Idan da a ce kafin in fara trading forex na samu bidiyo ko kuma wani ya sanar da ni dokokin so da komai ya zo min da sauƙi, in san menene akan me aka gina ta. Kamar da na yi bayani a farko, in ce kamar ƙwallon ƙafa, ƙwallon hannu ko ma menene, babu yadda za a yi ka je ƙwallon hannu ka kawo dokokin ƙwallon ƙafa. So ka ga wannan ba zai yiwu ba. Kamar ka je wajen dambe a ce za ka yi amfani da dokokin da Fulani suke kai amfani da sanda. Kaga ai ba zai yiwu ba. So nan da hannu ake can kuma da sanda ake yi. Idan ba ku manta ba, bidiyon baya na magana akan zero sum game. Wato wani ba zai yi winning trade ba har sai wani ya yi losing ko in ya rufe trade ɗinsa a loss. Sai kuma na ce kasuwar forex mutane ke trading ɗinta, saboda idan babu mutane ba za ta yi motsi ba. Ba za a ce babu wanda zai trading, duka mu a ce mun ga dama, duka duniya ga ɗaya sun ce an ga dama, an ce ba za a yi trading ba. So babu inda za ta je, kawai tsayawa za ta yi. So kaga kenan kasuwar forex kamar mashin ne da yake processing da abin da ka saka. Idan ka saka to zai, idan aka yi ba aka yi sell shine zai move. Amma in ba a yi ba to babu inda za ta je. Sannan na yi magana akan technical analysis. Wato har da indicators ma technical analysis ne. Saboda technical analysis da indicators ba su da bambanci. Duka abu ɗaya ne. Ko dai ɗaya an sa shi ne computer ke automatic yake aiki ba. Ba kai za ka zauna ba ka ja trend line ko wani abu. Wannan su EMA, su MACD, su volume da kuke gani, dukansu technical analysis ne. Sannan ku sani cewa indicators da technical analysis kaɗai ba za su ba ku irin profit, irin riban da kuke so ba. Dan na san mun zo a kasuwar forex don me mu samu kuɗi sosai, ba ka samu ɗan kaɗan ko wani abu, ko kuma kullum ana kare jini biri jini. So dole menene za ka samu wanda in ka haɗa shi technical analysis da indicators ɗin zai baka ribar da kake so. At least a kasuwar forex ana so ka samu 70% a cikin kaso 100, ana so ka samu 70 ko 80 shine kawai. Kaso 50 a cikin 100 ba zai isa ba. Wannan ba zai isa ba, dan shi da wannan da gambling ko in ce caca ɗaya ne. A wannan bidiyo ina so in ƙara bayani akan dokokin kasuwar forex, ko in ce ina so in sanar da mutane lallai forex tana da dokoki. Sanin wannan dokokin wajibi ne. Idan mutum bai san su ba, wallahi ba zai taɓa samun riba da yake so ba a forex. Kar ku ce wani abu, na ga muku na haɗe da wanda ya shekara 10 na trading. Na tambaye shi dokokin, na ce mishi me zero sum game, akan me aka gina forex. Kawai dai shiru yana zuba min idanu. Me ma ne ma shi zero sum game ɗin yake ce mu. So bai ma san akan wani dokoki aka gina forex ɗin ba. Rashin sanin dokokin shi zai sa a ta yi ƙwarar ka, ko in ce a ta ƙwarar mutum a forex. Yau ka samu profit, kafin juma'a ka mai da profit ɗin zuwa kasuwa, har ma ka mata ƙari daga cikin balance ɗinka na account ɗinka, na trading account ɗinka. A wannan podcast za ku ji ina cewa technical analysis da indicators ba sa aiki, ko kuma ba mutum ba zai taɓa samun riba da su, ko bai taɓa zamantowa professional trader da su ba, kuma menene. Ba wai ina kushe su bane, ko in ce wai ba za su yi aiki ba. Su kai karan kansu kawai a ce kawai za ka dogara da technical analysis. Maganar gaskiya ba yi na faɗa ba, dan wasu za su ce ina ma na ga ilimin da zan yi har in ce ba su aiki ko wani abu, ni da shekara 2 na forex. Wanda suka yi ne suka ƙware suka samu riba. Ni kaina da na bi yadda suke magana na fahimci da gaske technical analysis ba zai ba mutum riban da yake so ba. To in ka ce technical analysis ne kenan, in na ce technical analysis baya yi, to ya za a yi kenan? Akwai abin da suke kira psychology. Ba ina nufin psychology mutum yake karanta ba, ko in ce human behavior, yadda ɗabi'un mutane suke tan asali. In aka ce human behavior, ɗabi'ar ɗan adam, duk
ɗan adam yana da, ko in ce mu muna da wasu ɗabi'u da dole za ka fahimce su. Kamar yadda nake cewa kasuwar forex mutane ke trading ɗinta, to sai ka fahimci ɗabi'un ɗan adam ya suke, sannan sai ka haɗa da technical analysis sai ka samu abin da kake so. Surmi, ni da kai da wani muna cikin forex ɗin nan, to ya muke tunani, ya wani yake tunani, a ina ne kake tunanin okay idan ya zo daidai wajen nan zai sell, ko idan ya zo wajen nan zai buy, idan yana kallon candles ɗin nan ya zai yi da su, me candles ɗin za su yi, idan candles ɗin suna sauka sosai ga suna ta sauka suna ta yin ja, to zai fara tunanin ya sell. So kaga wannan ka fahimta, kai kanka zaka ce zaka yi sell, shi kanshi zai ce zai yi sell, kusan duka me muke gani market tana sauka zamu ce za mu yi sell, idan tana tashi sama tana ta blue ko green ko ma menene zaka ce me okay to ai time to buy, ya kamata a buy. Yadda kake tunanin buy din nan shi ma haka fa wani a wani wuri haka yake tunanin buy din nan. So wannan shine kaɗan daga sai da ake kira human behavior. Dalilin naga kaza to kaza zan yi. To sanin wannan shi zai ƙara maka wani dama ko wani abu da ya fifita ka a sanin sauran da kawai su da technical analysis suke. Okay, da sun ga jan layi ya yi crossing ko ya bi ta kan bakin layi, okay to I sell. A'a, idan aka ga volume din ya sama ko MACD ya yi kaza to sai kai buy. So kai fa kawai ka tsaya ne, computer ita za ta maka kaza, ita computer kake so ta tantance ya mutum zai yi wani abu, wanda ko mutanen da yawa suke kamar awaki ne, babu yadda za ka ce ai akwai wancan akwai za ta yi kaza, wancan ragon zai yi kaza, wancan ba za ka sani ba, saboda ba ka sani yadda suke tunani ba, ba ka sani ba. Amma me a kwana a tashi, yadda kake tafiyar da su, yadda kake ba su ɗabi'a, da kake tarbiyyantar da su, za ka fara fahimtar okay wancan kaza za ta yi, wancan kaza za ta yi, ko kaza zai faru. So mu ga 'yan adam muna ci da zuci, wani ba zai taɓa zauna ba ya tabbatar da ya fahimce da behavior ɗake, dan ko da yanzu na faɗa har yanzu ni na san akwai ne zai ce haba wannan kawai tatsuniya yake ba mutane. A nan zan ce zan tsaya akan wannan podcast ɗin, so dama na fi so ne in yi su kar ya wuce minti 5 kowane, amma wannan dai labari ya sa na wuce minti 5 ɗin. So ina fata kun ji daɗin wannan podcast da muka yi, shi ne kashi na 2. Ga comment box na ƙasa za ku iya min comment akan me kuke gani akan abin na faɗa, haka ne ko ba haka ba ne. Ƙila akwai wanda sun fi ni daɗi a kasuwar forex, ko kuma wanda in ka fara ni yanzu kai ma you are welcome, kai mana comment. Maganar gaskiya shine kafin mutum a ce ma fara trading ko yana farawa, kafin asara da wasu abubuwa sawo kan shi ya tabbatar da ya san dokokin, ya san akan me aka gina forex ɗin, to ni insha Allah na san wannan abu inda ya san su zai zo mashi sauki wajen koyan trading forex ɗin. So da mu lokacin da muka fara babu wanda ya koyar da mu ko nuna mana hanya. Don maganar gaskiya a cikin shekarar bin na karanta littattafai da dama, kuma da kake ganin kana samun loss ko wasu demo akan ko wasu abubuwa, karfa ka manta dan adam ne, lallai ni ma na same su. So za ku yi tuntuɓa ta a lamba ta WhatsApp ko Telegram, ko kuma na comment akan YouTube, sannan kuma ku sharing ɗinmu da 'yan uwa da abokan arziki. Ma'asalam, bisalam, sai an ji ku, sai mu haɗu a kashi na 3.